So abu na farko wanda shine yafi komai cin caji a wayarka shine wannan display ɗin, wannan shi so insha Allah idan kuka biyo mu a wannan channel tamu za mu dinga kawo muku irin waɗannan bidiyoyin na technology da fasaha. Idan dai kai farkon zuwa ne a wannan tashin ta mai albarka to ka danna alamar subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa kai like kai share. Okay, mu je a fara aiki. So abu na farko wanda shine yafi komai cin caji a wayarka shine wannan display ɗin, wannan shine display ɗin nan. Bari na shiga na nuna ma komai. To yanzu misali a nan display ɗin idan ka shiga nan wallpaper, tsarin da zaka sa wayarka domin ta rage ma cin caji, zaka shiga wannan wallpapers ɗin na ƙasa gaba ɗaya. Zaka shigo cikin su sai ka zaɓi kalar irin misali wannan baƙa sai ka sa a fuskar wayarka, ka sa a wannan na ƙasan gaba ɗaya ya zamanto da locks da can wallpapers ɗin. So abin da yasa nace ka sa wannan wallpaper ɗin mai alamar baƙi a wayarka saboda shi wannan baƙin shi ma yana sa waya ta daina cin caji, saboda wannan hasken wanda kake gani yana fitowa shi ma kanshi yana sa cin caji a wayar Android. Sannan abu na biyu wanda zan sake nuna ma a nan shine wannan hasken na waya gashi. So da dama za ga wani yana amfani da wayarsa amma za ga wannan hasken nashi a ƙulle a haka. To wannan ma shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ke sa waya cin caji. Idan ma kana so wayar taka ta zanna da kyau to in so a samu ka bar hasken kamar haka. So kamar haka yayi misali. To abu na gaba shine yanzu misali kayi game ka fito ka je kayi kallo ka fito ka je kayi chatting ka fito, to sai ka bar wayarka haka nan baka je ka mata refreshing ba, shi ma yana sa cin caji sosai gaskiya. So da zaran kai kallo ko game ko mina ne kawai ka danna wannan gefen wanda nima haka sai ka zaɓi wannan na gane wannan arrow sai ka ga sun share ma gaba ɗaya. To shi ma wannan yana ɗaya daga sa abin da ke sa waya cin caji sosai da sosai ƙwarai da gaske. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu a yau. To idan wannan bidiyon namu ya burge ka to don Allah kada ka manta ka danna mana alamar subscribe sannan kuma ka danna mana alamar like sannan ka share ga 'yan uwa domin su amfana. Na gode, sai mun haɗu da ku a sabon bidiyo na gaba.